Assalamu alaikum ‘yan uwa masoyana. Zan yi amfani da wannan dama domin in ja hankalinmu, sa'annan in ba ku haƙuri kamar yadda kuka sani. Duka saƙonni daban-daban ta kowane ɓangarori na social media suna ta shigo min, ni ta ɓangare na kenan, kan kawai ya za a yi ana cikin wani hali na ƙi na fito ni in yi zanga-zanga. Na ga saƙoƙunan wasu masoyan na gani na waɗanda ma kamar ba masoya ba. So ban so in yi magana ba gaskiya, amma dole ta sa zan yi magana, amma ina mai ba wa masoyana haƙuri. Kamar yadda na ga wani wani jiya ya yi maganganu wanda suna kamama da zagi. So ba damuwa ba ne, har ma na yi blocking ɗinsa tun da na gane ba zai iya fahimta ta. Abin da ke da akwai shine don Allah a yi haƙuri. Ni dai Nura ba zan iya zanga-zanga ba. Kamar yadda na faɗa mutane, da addu'a kaɗai zan iya ba da gudunmawa. Kuma addu'a na san tafi zanga-zangar da kake so ne. Sa'an nan ni mawaƙi ne, in zanga-zangar kake so akwai na sama da ni, malamai. Mun yi sallolin juma'a, ban ji malaman da suka fito kan mambari suka yi kira ga al'umma su fito zanga-zanga. Ban ji wani malami da ya fito ya ce ya kamata jama'a ku fito mu yi zanga-zanga, zai yi jagorancin zanga-zangan nan. Ban ji ba. To ya kake so ni in fito in yi zanga-zanga? Na ce addu'a ita ce mafita, kana nema kama nuna ma ban san me nake ba. Kuma addu'ar ni na yadda ita ce mafitar, kuma kai ma da ita ka karɓa a matsayin mafitar. Maybe da ba a zo ma wannan yanayin da muke ciki. So magana ta Allah, ni Nura ba zan iya zanga-zanga ba, amma ba dan ina da tsoro ko dan ban san in an zalunci mutane na ko masoyana ko ‘yan uwa al'ummar musulmi gaba ɗaya abin bai ɓatan ba. Yana ɓata min, yana matuƙar ci min tuwa ƙwarya. Amma matsayin da kuke bamu na muryoyinmu suna iya kai saƙo ko suna iya zuwa inda kuke tunani su je, suna zuwa. Amma fa gurinku masoyanmu, saƙonninmu suna zuwa gare ku. Amma inda kuke tunani sai dai akan abin da ya shafe su. Inda kuke tunanin mun isa mu tura saƙo sai dai abin da ya shafe su, shi kaɗai suke iya saurara daga gare mu. Akasin haka babu. Daidai da shafukanmu nan na social media da kuke bibiyar mu kuna gani, da yawansu ba su damu da mu ba, bari su bibiye mu. Sai ka ga mutum kana ikirarin mu kuna ikirarin mu za mu iya zuwa mu wakilce ku ko mu kwato muku yanci, a kwato yanci da mu. Inda muna da wannan matsayin, da yanzu an kai gurin da mutum zai tsaya takara ya kira mu ya rufe ƙofa da mu cewa za ku taimaka mai. Amma me buƙatar ku? Ok, muna so a yi wa al'ummarmu kaza da kaza da kaza. Akan wannan yarjejeniyar mu dafa mutum a kafa shi, akasin haka za mu yaƙe ka.
idan ya yarda muryarmu za ta iya illata shi zai yi abin da ya dace, ma ba haka ba ne. Ya yarda dai muryarmu za ta iya tallata shi, ma bai yarda in yana kai muryarmu za ta iya mai illar da za ta ka da shi ko ta cutar da shi ba. Wallahi bai yarda ba. Yana da fawa, mara fawa ne yana da kuɗi zai bayar ya biya masa bukata. A wannan yanayin muke rayuwa, kuma ba tun yau nake faɗa ba, mu a wannan yanayin muke rayuwa. Don haka idan kaga an neme mu a ɓangaren wannan gurare da kuke tunanin wai mu zo mu tallafa akan abin da ya shafe su ne, shi za su gani su ji daɗi. Akasin haka duk wanda yake waka ko yake fim ya taɓa haɗuwa da wannan matsalar, ya je gurin wani babban na arewa an gabatar da shi an ce wane ne, ya ce ban san shi ba. Ina mai tabbatar maka da wannan, ko ka faɗa ko kada ka faɗa, ni na faɗa muna fuskantar wannan matsalar. Kana tinkawan kai wane ne, da ka je gurin wani babban na arewa su ce ni ban ma san shi ba, a dan wasan Hausa ne ko kuma waƙi. To ai ka san ni wannan ɓangarorin ban dami da su. Ni na yi wa wani waƙa, gidana ya zo na yi masa waƙa, aka tambaye shi wanda ya fi so a mawaƙa, ya ambaci na kudu, ya tsallake ni. Na tsaya na tambayar kaina, oke to ni ba so na yake ba ya sa na masa waƙar? Wa yake saurara, mawaƙin da ya fi saurara? Ya kama wani na kudu wanda ni tun kafin na zo ma ya tafi. Ban jin ma na zo duniya tun da ni ban san shi, sai da aka faɗi sunansa. To yau idan kana tunanin cewa mu fito mu yi zanga-zanga, in mun fito ina za mu je? Idan mun fito mu yi zanga-zangar ina za mu je? Ƙofar gidajenmu za mu zo mu kakkafa mu tsare, ko kuma bakin titi za mu je gidan gwamnati mu fito da gwamna ne saboda muna neman yanci, ko za mu tafi Abuja a ƙafa mu je bila mu tare sai buƙatar mu ta biya, a koro mu dawo buƙatar ba ta biya ba? Waɗanda kuke haɗa mu da su sun yi zanga-zanga, matsayinmu ɗaya? Har agun manyan namu Hausawa da kuke gani, waɗancan sun fi mu, tunda har gashi sun fito ma sun gwada, har an ɗan yi wani yunƙuri na yin gyara, duk da su ma hakansu bai cimma ruwa ba a yi gyaran ba a fasa kashe wasu ba a dalilin ma zanga-zangar da suke. Amma dai duniya ta gani, kuma duniyar ta ba su. In daga nan muka fara ma shikenan, ma mu ba za mu iya wani abu da kanmu ba sai mun ga an yi. Shi yasa gashi nan ai mun yin ma bai yi armashi ba, saboda tuntuni mu ya kamata mu yi zanga-zangar ba ma akan wannan abin da suke yi. Mu da muke da abubuwa birjik barkatai marasa irguwa ba za su kidayu ba, da za mu fito mu yi zanga-zangar. Ba mu fito ba. In mu mawaƙa ba mu fito ba, ku fito mana, kuma ai kuma gwamnati ne. In babu mu gaba ɗaya gwamnatin ma mecece ita? Al'ummar ce gwamnati. Amma a yanzu gwamnati kawai, mai mulki shine gwamnati, wanda yake mulki shine gwamnati, kuma mun tsaya mun zuba ido muna kallo. Ba dole sai mawaƙi ba, kai ma za ka iya. Muna da jagorori, in muna da jagorori mu ma mawaƙan da su za mu haɗu a fito, waɗanda suka yadda kawai in an taɓa talaka su aka taɓa, ko a mutu ko a rai. Ma ba mu da wannan. Waɗancan da kuke haɗa mu da su sun fito sun yi zanga-zanga. Daga cikin artist ɗin da suka fito suka yi, wani yana America, wani yana Ingila, kawai ya ɗaga abin nan ɗinsa, fefarsa, ya abin nan, ya faɗa abin da ya ga dama zai faɗa a social media, sai ya ga dama har gwamnatin nan ta ƙare
sai ya ga dama zai dawo Najeriya. Nifa idan ka ce na fito ko na faɗi abin da na ga dama, kana kwanta a ɗakinka sai dai kaga an rubuta an kama Nura ko an kashe Nura. Abin da ya damu wanda zai dama, wanda kuma suke ganin ganganci na ma na fitowa, su ga ganganci na, su gani na jawa kaina. Don haka ni a gare ni ina ganin addu'a ce mafita. Amma hakan bai gamsar ba. Wasu suna ganin cewa ai kamar kawai tsoro ne ko wani abu. Me abin tsoro? Allah ne abin tsoro, kuma shi nake faɗa maka ka kai kuka gurinsa. Shi ne zai maka maganin mai cutar da kai ɗin, da wanda ake cutar da kai zai iya kawo wani abu na gyara ya zuba ido bai kawo ba. Da Allah ne zai maka maganin shi. Na kuma ce mu kai kukan mu gare shi. Sai kake ganin kawai kai ban yi maka daidai. Bai dace in ce mu kai kuka ba, sai dai in fito in ce ku fito gani a bakin titi ko mu haɗa a ƙofar gidana. Za mu yi zanga-zanga mara amfani wadda ba za ta maganta min komai ba. Ni na sani in ka fito kana abin nan sai dai a nuna musu ma waɗanda idansu ya kai a cikin makusantansu, su za su ce kun ga mutanen nan wai su makal rabu da su mahaukata. Shi ne fa abin da ke faruwa. Ba abin da ake yi ne bai so sa mana rai ba, amma ba mu da wannan damar da muka isa. Inda mun isa da tuni ana tsoron mu furta, ma yanzu yake tsoron mu furta. Malamai ma ba a tsoron su furta. Haka zalika mu ɗin ma ba a tsoron mu furta. Me furtawar kaza in mun fito ina za mu ji? Wa kake? Me za ka iya yi? Shi ne matsalar. Inda aka ci gaba mawaƙa za su iya ba da gudunmawa, amma mu gudunmawar mu kawai mu tura ne. So zan yi amfani da Allah in ya kira ga masoyana, ku yi haƙuri. Ni ban fito na yi wani abu da ya shafi a kafa gwamnati da ni ko a yi wani abu da ni ba. Da Allah ka yi haƙuri, kuma ba zan fito in yi yaƙi wai a yaƙi gwamnati da ni ko wani abin nan ba ni ciki. Amma dai zan kai kuka ga Ubangiji ya mana maganin duk wani wanda ya dame mu, yake cutar da mu, yake gallaza mana. Wannan abin zan iya yi, amma don Allah ku yi haƙuri. Ina mai ƙara kira da a yi haƙuri. Ba zan iya zanga-zanga ba. Duk abin da zai zama mai amfani shi ake fatan a yi. Don haka zan yi kira. Idan zan yi kira ne a ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah gaba ɗaya, mu koma gare shi, mu bauta masa tuƙuru. Wannan zan iya yi. Kuma ba zan iya ba wa mutane haƙuri kan in an zalunce su, kada su nuna an zalunce su. Ni in an zalunce ni, Allah zan kai wa kuka ya min magani. Kai ma ka kai masa. Madan Allah ku yi haƙuri. Ba tsoro ba ne ko rashin sanin darajar masoya ko rashin sanin abin da ke faruwa. In za mu yi zanga-zanga tun kafin yanzu ya kamata mu. Duk cutar da aka yi wa 'yan kudu suka fito suke yi ba ta kai wadda aka yi mana. Amma ban fito ba sai da suka fito suka yi. To ya za a yi na mai armashi?